بسم الله والحمد لله أما بعد تاريخ النبي هارون عليه السلام سيرة نبي الله هارون عليه السلام yana daga salo masu tasirin gaske ga tarbiyya yin tarbiyya ta hanyar bada misali da wani abin koyi don haka idan kana son kai tarbiyya ingantacciya ga yara to ka ilmantar da su tarihin annabawa domin annabawa sune ababin koyi a gare mu kuma a cikin kissoshin su akwai wa'azi da izinin Allah ta'ala yace wadancan sune wadanda Allah ya shiryar to kai koyi da shiryar su kuma daga cikin su akwai annabi harun alaihi salam kuma shi dan uwan annabi musa ne babban dan uwa domin fir'auna a lokacin da ya umarnin a rika kashe ƴaƴan banu isra'ila a wannan shekarar kuma a kyale su a wata shekarar sai aka haifi annabi harun a shekarar da ake kyale yara ba a kashe su shi kuma annabi musa aka haife shi a shekarar da a cikin ta ake kashe yara kuma a lokacin da Allah ya turo annabi musa zuwa ga fir'auna sai annabi musa ya roki ubangijin sa ya sanya dan uwan sa harun ya kasance annabi tare da shi ya rika karfafa sa yana taimakon sa kuma ka sanya mini wazirina daga iyalaina wato harun dan uwana ka karfafi bayana da shi kuma ka shigar da shi cikin lamarina wannan ya sanya wani daga cikin magabatan kware yake cewa babu wani dan uwan da yafi kyautatawa dan uwansa fiye da kyautatawar annabi Musa ga dan uwansa Haruna alaihi masallam domin an karbi cetonsa a kansa har Allah ta'ala ya sanya annabi Haruna ya zama annabi kuma manzo a tare da annabi Musa zuwa ga Fir'auna da tawagarsa kuma annabi Haruna alaihi salam yayi fice da fasahar harshe da kyawun bayani wannan ya sanya annabi Musa alaihi salam yake fadi a cikin abin da Allah ya hakaito mana daga gare shi kuma dan uwana Haruna shine yafi fasahar harshe to ka aike shi manzo tare da ni ya rika gaskata ni lalle ni ina tsoron kada su rika karyata ni kamar yadda yayi fice annabi Haruna yafi fice da taushin hali da kyawun dabi'a da kyawun mu'amala domin bayan annabi Musa ya tafi ganawa da ubangijin sa sai ya shugabantar da Haruna akan banu Isra'ila sai suka yi bautar dan maraki sai annabi Haruna ya hane su amma ba su hanu daga aikata hakan ba kuma hakika Haruna tun gabanin haka ya ce musu ya ku mutane na lalle an jarabce ku ne da wannan dan maraki kuma lalle ubangijin ku shine Allah mai rahama sai ku bi ni kuma ku yi da'a ga umurni na kuma annabi Haruna yayi kuce da hakuri da juriya da hikima domin a lokacin da annabi Musa ya aibanta shi akan rashin gaggawar tafiya gare shi domin ya bashi labarin abin da mutanen su suka koma gare shi na bautar dan maraki to sai ya bada hanzarin cewa ya ji tsoro ne idan ya aikata haka kada annabi Musa ya zarge shi da cewa ya tafi ya bar mutane ba tare da mai kula da su ko shugaba akan su ba wanda hakan zai iya kai su gararrabar kai da kuma watsewar lamari yace ya dan uwana kada ka kama gemuna ko kaina lalle ni na ji tsoron ka ce na tafi na ji tsoron ka ce na zama dalilin rabuwar kan banu Isra'ila baka jira ka ji zance na ba kuma annabi Haruna alaihi salam ya rasu ne a lokacin ana cikin wani yanayi da suka samu kansu na dimuwa sai banu Isra'ila suka tuhumi annabi Musa da cewar shine ya kashe annabi Harun sai Allah ta'ala ya barantar da shi daga wannan tuhuma Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani kada ku kasance kamar waɗannan da suka cutar da annabi Musa sai Allah ya barantar da shi daga abin da suka faɗa na ƙarya kuma dama ya kasance a wurin Allah ne babban matsayi wallahu ta'ala a'lam.